Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan lokaci. Wannan training ɗin na yau za mu yi bayani akan yadda ake amfani da limit market da kuma order cancel order, most especially dan shi ne muke da matsala da shi wasu lokaci. Shi ne mutane suke yawan ƙorafi a kai, kuma shi ne za mu ɗaura bidiyo kan shi yau insha Allahu. Kada mu manta dai idan baka riga ka yi subscribing ba, kai subscribing saboda yana ƙara mana ƙarfin gwiwa gurin ƙara haɗa wasu bidiyo mu yi uploading, saboda in ka ga ana subscribing za mu gane cewa lallai bidiyon mu na da muhimmanci, mutane na buƙatan shi. Da Allah ayi ƙoƙari ayi subscribing kuma a sharing bidiyo saboda mutane gaba ɗaya su amfana insha Allahu. Da farko dai yanzu dai za mu ɗan gaggauta mu yi sauri. Za mu shiga market, ga shi nan, sai mu shiga nan wurin search, search button nan wurin search, nan search bar ɗin nan. Za mu searching coin za mu siya, za mu siyar. Da lina za mu yi amfani, ka ga shi nan already yana nan kan history ɗina. Lina USDT, ka ga shi nan, sai mu selecting ɗinsa. Da wannan gaɓan kaga sai mu clicking sell, ga shi nan a ƙasa. Sell nan, sai mu clicking ɗinsa. Ka ga nan, daga nan ne muke da buƙatan mu yi bayani a kai. Daga nan ka ga muna da limit, kuma muna da stop limit, muna da OCO, that is order cancel order. Za mu yi brushing sharp kan limit ya so sai mu yi explain ɗin OCO ɗin da muke so mu yi magana. Shi ga limit in za ka amfani da shi, ana amfani da shi wasu lokaci ga pump ne, da kuma coin da aka yi listing za ka ga suna hawa sosai ɗin nan. So ita limit, sorry, and that is market order, ana amfani da shi a pump da kuma coin da ake listing, za ka suna hawa sosai da wuri. In ka sa kasuwa a market, za ta siyar maka da coin ɗinka ko ta siyar maka coin ɗinka a kan farashin da yake nan a lokacin da kake executing trade ɗin nan. In price ɗin wannan commodity nan yana $1 ne, zai siyar maka da shi a $1. In kuma yana $1, $2 zai siyar maka da shi a $2. Instantly yake executing. Amfanin shi market order kenan. Shi kuma ka ga limit, shi wannan mai jinkiri ne. Za ka ce wa to yanzu nan idan za ka sayar da lina, amma kuma in ta kai kaman 0.1 $1 ta siyar maka da shi, to shi ne a lokacin da za ka ga shi ya amfani. Shi mai jinkiri ne, kana son ka ɗan ci riba ya kai wannan farashin zai siyar maka da kasuwanka. Ko kuma in kana so ka siya kasuwa ne, in kasuwa ya sauka ya kai kaman 0.02 ya siyar maka kasuwanka, amfanin ita limit kenan. To ita order cancel order ne za mu bayani takamaimai sosai. Ka ga ta nan ƙasa, ita ne ka ganta tana da sashi kala-kala. Akwai sashi na farko, ka gan shi nan, ɗaya, muna da na biyu, muna da na uku, muna da na huɗu, muna da na biyar. Sashi na farko da muke gani nan, za ka sa price. Shi a nan ne ake sa price da kake so ka sayar da commodity naka, sayar da coin ɗinka idan ya hau. Mun fahimta? Za ka yi cewa idan wannan lina ɗin ta hau, aka ci riba ya kai wani certain amount, ya sayar maka da order naka, ya sayar maka da kasuwanka, na alhamdulillah ka ci riba, ka gode haka nan. Nan ake sa riban da kake so ka ɗauka, amount, shi ne ake sa a wurin nan. Na biyu ɗin kuma, shi ana sa stop USDT ɗin nan, ana sa stop loss ne. Idan kuma kasuwa tana dip, tana sauka da kai, wanda ba fata ake ba kuma insha Allahu ba mu ganta ba. Amma idan dai ka san kuma haka kuma harkar crypto take, ana hawa ana sauka ne, so dole ka sauka wata rana kai ma ko da addu'an ka. Ita wannan stop USDT ɗin nan da kake gani,
ita amfaninta shine ka tsaida asara in kana asara. Kaga yanzu lina tana 0.035, mun ga haka nan. Zaka ce ana asara ya sauka kai price kaza ka tsaida asara, haka nan ya ishe ka. To kuma shi ma number 3 shi ma nan the same thing zaka rubuta. So number 4 da muke gani amount lina shine amount da kake so ka siyar in lina. The fifth one shi ma kuma amount da kake so ka siyar in USDT. Idan ka sa number 4 ba sai ka sa number 5 ba, gaba ɗaya za su yi dai reflecting shi ma. Sannan kuma bari mu yi practicalizing. Kamar nan na farko da mu ce kamar yanzu in ya kai, in price in ya kai 0.0, mu ce 0.1, mu ce 0.15 haka nan. In price ya kai 0.15 a ɗauka riba. Kaga yanzu tana 0.035 ko, mu ce in price ya kai 0.15 a ɗauka mana riba haka nan. Ta ba ƙaramin riba bane. Abu take 0.035 yanzu nan. Sannan mu ce in kuma faɗuwa ake yi ta sauko ta kai 0.02 haka misali. Kaga yana 0.03 ko, nan ma mu ce 0.02. In ana faɗuwa aka kai wani stage nan sai ka ce a rufe maka trade naka. Nan wurin nan the fourth one na 4 da na 5, idan kana so ka saida duka coin ɗinka ne zaka click 100%. Kaga gashi nan kan 100%. In kashi 50 kake so ka sa ka ce 50%, 25% ko 75%. Kowannen su kai clicking ba sai ka yi entering ɗin amount lina ɗin nan ba kuma da wannan. In dai ka yi amfani da wannan percentage nan ba sai ka sa wannan ba, in ba sai ka sa wannan ba automatic za su shiga. Bari mu sa mu gani. Mu sa 100% ko, nan mun ce 0.15 ko, nan mu ce 0.02, nan ma 0.02. Sai mu ce 100%. Kaga automatically ya sa mana wannan figures a wuraren abin da ya kamata ya sa wurin. Ya sa mana duka amount mu na lina da kuma duka amount namu na USDT za mu siyar. Kaga duk ya sa mana akan 100% ko. Sai ka ce za ka execute nashi. Kaga ya ce success. To a wannan gaban yanzu nan kaga ga su nan order guda 2 a ƙasa. Kaga ɗaya nan ga na biyu nan. Bari mu yi explaining. Kaga wannan shine A, wannan ne B. Kaga A ɗin na farko ɗin ya sa stop limit ko, sai ce sell, sai ce price 0.02. Condition ce if less than or equal to 0.02. Ma'ana idan price yayi ƙasa da 0.02 ko kuma ya kai 0.02 ya rufe maka order ɗin ka za ka ɗauka asara na haka nan. Stop loss ɗin kenan. Na biyun kuma shine take profit. Market slash sell limit ya ce mana price 0.15. To shi nan gurin kuma kaga ya sa mana 0.00 slash. Kaga nan ya gaya mana cewa nan gurin ma nan gurin nan yana gaya mana cewa kenan muna da 3149.55 lina, ma'anin 0.00 kuma da ke gaban shi yana gaya mana cewa kaga 00 nan da ke gaban shi yana gaya mana cewa kenan ba mu riga mun sai da kowanne ba, komai nashi ba mu riga mun sai da ba. So na ƙasan ga shine yake nuna maka take profit naka, wani wanda shi yake nuna maka stop loss naka a kasuwan. Ina fatan mun fahimci yadda tutorial yake kuma mun amfana. Idan wayannan tutorial ga suna da muhimmanci gare mu kuma muna amfana da su, da Allah mu yi ƙoƙari mu subscribe kuma mu sharing videos ɗin nan saboda ƴan uwa su gani. Muna ganin ana amfani da, ana kallon video ɗin yana ƙara mana ƙarfin gwiwan yin wasu video ɗin. Insha Allah za mu haɗu a next episode na inda za mu yi magana kan wata video ɗin. Sannan kana da buƙatar mu yi wata video da Allah, ka bi ƙasan comment ka je ka rubuta ka gaya mana ga video da kake so mu yi bayani akai kuma insha Allah za mu yi ta mu ɗora ta. Mun gode sosai. Ma'asalam.